Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa cikin wannan channel mai albarka AU Blog TV. Idan wannan ne farkon shigowarka, ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yau insha Allahu za mu nuna yadda za ka ranci kuɗi a layinka sannan kuma ka sa kati ba tare da kamfani sun ɗau wannan kuɗi ba. Bari in nuna muku rancen da yake kan layina. Gashi nan your main balance naira 100 ce aka ranta a wannan layi. Idan kana so ka kaucewa daukar wannan kuɗi, kana so za ka yi amfani da su ne na emergency ko dai wani abu dai ba ka so kuɗin dai a time din, sai ka danna star, sai ka danna lambobin da suke jikin katin ga su kamar haka. Sai ka danna hash, sai ka danna alamar kira. Gashi nan za ku gani you are recharge successful. Yawa kaga katin ya shiga. Bara ka gani ba su ɗauki wannan kati da na sa ba. Akwai wannan rance yana nan ban biya shi ba. Kuma zan yi wayata ko in sai data na, zan yi duk abin da na ga dama da wannan kati da na sa yanzu. Ra'ayin duba balance. Kun gani ga dai rancen yana nan, kuma bayan na sa kati yanzu ya shiga su, kuma ga rancen nan ba su ɗauki kuɗin. Kar ka manta, idan baka danna mana subscribe ba, ka danna mana sannan kuma ka danna mana alamar like, domin hakan ne yake ƙara ba mu ƙwarin gwiwa. Za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi na technology wanda suka shafi technology insha Allah. Mu ci gaba da kasancewa a channel ɗina AU Blog TV.